babu abin da ke damun mu yanzu yan tanki da yarbawan da mu Ibadan take damu. Babu yadda za a yi a ce Ibadan motar ka ta lalace ka zan kaman ba dan Najeriya ba, kaman ba Najeriya kake ba. Area boys su zo su kwashe ma mai, tankasun su zo ba za su bakka ba, ko ina ne daga nan har tun daga nan in ka riga kai ta Lagos ba inda za ka samu lafiya sai ka wuce Oyo. Wai kurum dan za ka samu lafiya ko ba gaskiya ba, duk inda motar ka ta tsaya problem ne. Babu inda ake mana wulakanci irin Ibadan nan national yake ciyaman na kasa nan yake, ko ba gaskiya ba. Amma a ce mu yan tanki babu irin problem da ba mu haɗuwa da shi a Ibadan. Ba yadda za a yi motar ka ta tsaya ko ya ba za ma baka gyara ba, ko faye mai tsinke ka hito za ka jona ba za a ture ka za a buge ka, a yi ma sata, a yi ma menene, a janye ma mai, kuma kan na zo a yi magana da tankasun, a yi magana kuma da area boy. Kannan mu kuma mu yan arewa can su ga su nan ka tambaye su je su in suka je can ba uban da ya sai musu haka a can. Motar ka in ta lalace, motar Direbobin ta lalace a arewa ba wanda zai zo gunta ya zo ya ce mace ya zo ya ce mai kaza, babu wanda ya isa ko kowa gidan shugaban kasa ne ba za mu yi magana ba, illa abin da ke so ka sa C question ɗaya gaba ɗaya baya, ba wanda zai maka magana haka gaba gyaran ko kwana nawa ne in dai arewa ne. Kuma mu a can in mun ga za a yi masu wani abu wanda yake ba daidai ba, in mun ga za a yi masu wani abu wanda ba daidai ba, mu da suke mu can muke, mu ba za mu yadda a yi musu ba. Kowa ya za mu zo mu mai hangin ɗinsu, kowa ya muna iya mai abin da muka ga dama, domin su ma 'yan Najeriya ne, kuma su ma da mu da su mu zo garin su su je garin mu, ba za mu bari su je ta masa wulakanci ba. Amma mu yanzu in muka zo nan Ibadan yanda ka san kadurka haka muke, kaga bai dace ba. To wannan abun shine kukanmu, kullum muna kuka muna cewa ya kamata wala da ya kula da wannan abu, ya san da shi, don in wala da ta magana mun tabbata haka Allah ba za a yi mana ba. Mu ko janwai ta ja mota ba matsala, ba za a yi mana ba. Amma in mota ta lalace akwai janwai, to janwai zai zo, to ina za a kai ka? Za a kai ni wuri kaza, to kaza za ka ba mu shi kenan. Ka ja mu a hankali hankali, ka kai mu da za mu aje mu gyara, mu a biya ka mu je mu gyara motar mu. Amma a ce ba yadda za a yi mota ta lalace Ibadan ka zanna lahiya, kuma kowa yi mawa ake da mu da su din duka, kaga babu daɗi. To mu shine kukan mu har gobe kukan da muke faɗi kenan. Kuma ga sunan ka tambaye su gaji, akwai wanda ya je arewa mota ta lalace area boy ya zo gunshi, akwai shi anan mutum ɗaya daga yatsa wanda mota ta lalace a arewa aka zo gunshi aka zo aka eba mai shi ko kuma ya buge shi, akwai shi baba ya isa aka su ba da to kaji